Mutanen wannan gida barkanmu da yamma. Wannan wani sabon project ne shi ma, yau kwanan shi 5 da fitowa, kuma insha Allah muna tunanin shi ma za su biya mutane kuɗin tax ɗinsu. To ranar da aka yi launching ɗinsa, abin da ya sa ban sa muku tun a ranar ba, ina so ne in ɗan ga yanayin yadda yake, shi ne ya sa ban sa muku shi tun a farko ba. To alhamdulillah yanzu na ɗan ga yanayin yadda yake, kuma a lokacin package guda ɗaya suka sa kawai, package ne na 1500, wasu kuma ba su da ƙarfin da za su gwada project da wannan kuɗin. To shi ne ya sa, to kuma yanzu sai suka fito da package na 1000 ba. Wanda ya ga ba shi da ƙarfin da zai yi na 1500, to zai yi package na 1000. Akwai package na 1000 a cikinsa. To ga shi nan yadda ake aiki a cikinsa. Nan wurin menu ɗin nan za ka taɓa, idan ka taɓa a kai, ga shi nan wurin akwai daily tax ɗin nan, akwai watch video, bidiyo ne za ka kalla na 'yan sakanni, amma ba a caja, dole sai ka tsaya ya gama, zai nuna maka claiming reward. Sai nan wurin stream music ɗin nan, shi ma za ka je ka saurari waƙa ne. To ga shi nan, bari dai in ɗan muku misali yau na waƙa suka saka. Ga shi nan, wannan idan ka kunna za ka saurare ta gama, a nan wurin zai nuna maka claiming, sai ka taɓa. Sannan sai ka zo na ƙasan shi ma ka saurara, in ya gama shi ma zai nuna maka claiming, sai ka taɓa. Haka ake yi. Sannan kuma ga wurin da ake saita bank details ɗin nan, in ka zo ka sai ka saita bank account ɗinka. Sai nan wurin withdraw, akwai wannan shi ne kuɗin referral kenan. Kuɗin referral shi kullum ake withdraw ɗin shi. Wannan shi kuma shi ne kuɗin tax, shi kuma duk bayan sati 2 ranar Lahadi suke buɗe withdraw ɗinsa. To sannan kuma idan mutum zai yi rijista, ga yanda ake rijistan shi, bari na yi log out ku gani. Misali, idan ka zo ka nan, sunanka full name ɗinka, nan kuma email, nan kuma username. Kowa ya san yadda ake saka username. Sannan kuma nan number waya, sannan kuma nan password, sannan kuma nan sai ka zaɓi ƙasanka. Najeriya ne ma dai kaɗai yanzu a kai. To sannan kuma sai coupon code ɗin. Coupon code ga inda za ka taɓa nan, purchase ɗin nan, nan za ka taɓa domin ka je ka samu coupon code ɗin. Idan ka taɓa haka, za ka zo nan wurin, sai ka danna kan alamar watsu nan ka taɓa, zai kai ka cikin wanda yake sai da coupon code ɗin. Idan ka tura mishi wannan rubutun, zai turo maka da bank details da kuma package ɗin, sai ka tura masa na daidai package ɗin da kake so za ka tura. In ka tura, in ya turo maka coupon code ɗinka, sai ka koma, sai ka zo ka, sai ka yi back, sai ka zo ka nan wurin, sai ka yi pasting ɗin shi a wurin. In ka yi pasting ɗin shi kawai, shi kenan za ka danna register. Shi kenan ka gama register, sai ka je ka fara kuma ayyuka. To ga shi nan, a yi ƙoƙari a gwada. Irin wannan abubuwan ana gwaggwadawa, wani idan ba a dace ba, wani za a dace. Kuma especially ma idan suna farkon fitowa, mutum ya shiga, ko na wata 2 mutum zai iya samu. Ka ga ko sau 2 mutum ya samu ya yi withdraw, to ba laifi. To Allah ya bamu sa'a.